ayyuka nan na wannan hukuma ta mu ta Ghana Council ba wai ya tsaya akan matsayin ɗaukar ɗan sanda, soja, immigration, road safety, fire service bane. Ya tafi har zuwa makaranta inda muke ba wa yara damar zaɓen kwas da za su yi a rayuwarsu. Faruk Abdul Sumaila, Executive Director, Guidance and Counseling Board, Kano State. To yes dai Faruk Abdul an haife shi a Sumaila, na yi primary school a Sumaila, na yi Arabic Secondary School a Hadeja, na yi NCE a Gumel, na yi University a Sokoto, kuma na yi ayyuka na malamin makaranta, na yi ayyuka na gwamnatin tarayya wanda na kai matsayin mataimakin darakta kafin na bar aikin gwamnati. Wannan ma'aikata lokacin da na same ta da ma'aikata ba sa zuwa aiki a kan lokaci da kuma rashin kayayyakin aiki isassu na printing da duk abin da ya kamata a yi babu su a lokacin. So zuwa na wannan wuri na tara su na ce to mu gwamnatinmu gwamnati ta aiki, kuma duk wanda ba zai yi aiki ba to ya san shi ba abokin tafiya ba ne. So da haka daga nan na fara zuwa nan ofis karfe 8, sha Allahu 7:30 na samu mutane kafin 9 kusan gida kowa ya cika. Kullum na zo ni suna kewa dukkanin kowane ofis na duba ga waye zo waye bai zo ba. Wani bai zo ba zan ce to wannan ne to a gaya masa ina ofis zai same ni. Dan ya zo dan ja kunnensa sai ba za mu yi donan ba. Daga nan gida ya haɗu kowa san cewa aikin aiki so kuma aikin aiki. Na duba na ga kayayyakin aiki wanda ya kamata a ce mun mallaka ba mu da su. Daga nan muka rubuta mai girma gwamna ya sa hale mana ya ba mu dama aka je aka so kayayyakin aiki dukkanin abin da ake bukata na printing da duk abin da ya kamata na waye ko photocopy ne waye duka a nan gidan muna da shi karkashin salewar mai girma gwamna. Yana so kafin in fara jawabi na in fara gode wa mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya zaɓo ni a cikin sama da mutum miliyan 20 'yan jihar Kano ya bani wannan babban ofis na jagoranci da shugabanci. To wannan ba karamar karamawa ce aka yi wa Sumaila gabaki ɗayanta ba ni Faruku ne kaɗai ko kuma iyalina ba. Sumaila aka yi wa gabaki ɗaya, wanda mai girma gwamna shi ma ganau ne jauni akan Sumaila, kuma wannan kulawa da aka yi mana da dukkan yawan fitattun Sumaila muna godiya da wannan abin da aka yi mana. Na samu wannan ofis namu da basuka na ayyuka na harkokin koyarwa da ɗauka na harkar soja. Farko mun samu kes na sojojin ruwa, an samu abubuwan su suna can a Kaduna, abubuwan sun rike sun kasa motsawa. Kusa muka yi mai girma gwamna rubutu ya sa hale mana ka je wajen wannan screening kwana 3 aka tabbatar da 'yan jihar Kano sun samu. A ƙa'ida abin da ɗauka ba su mutum 25 ba, amma mu farko na mutum samu 35, wanda waɗannan yara duk abin da ya kamata mu yi a wannan wurin mun yi musu, kuma cikin yardar Allah ya tabbatar mu sun samu wannan matsayin kuma sun gama sun zo su nan ofis ɗin sun yi godiya. Yanzu muna ƙoƙarin mu samu izini da alfarma mai girma gwamna don ya gansu sa musu albarka kuma ya alfahari da su. A cikin gwamnatinsa ne aka samu wannan al'amari ba da sa halayewarsa da gudunmawarsa da kulawarsa ba sa maka ba. Yanzu wai irin su Adamawa sun samu 19, wasu sun samu 17, wasu samu 20, amma mu nan Kano mun samu 35 sun zo hannun ofis ina kuma mun yi wasu da su na ma posting a cikin Twitter. Wannan al'amari alfarma ce irin ta mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai ƙalubale da na samu shine gwamnatin baya ba ta ba wa 'yan Kano kulawa da ya kamata ta basu. Mu kuma a cikin wannan zamani na gwamnatin mu duk yaran da aka ɗauka sai mun je duk inda suke mun ba su gudunmawar mai girma gwamnan jihar Kano, mun ba su duk abin da ya kamata a ba su, abin da ya kamata a saya musu. Mun samu manyan sojoji guda 12 wanda mai girma gwamna ya saya wa kowane mutum ɗaya kaya set 19 muka kai musu. A cikin set ɗin nan zan iya tunawa da irin su laptop, irin dutsen guga, irin suit, irin takalma, riguna, wanduna, facing cap duka mun je mu samu wannan al'amari mai girma gwamna ya sa hale ya saya an je an kai musu. Mun yi samu wannan tafiya mun yi da mai girma kwamishinan ayyuka na musamman Hajiya Amina Abdullahi, mun je mun raba musu kuma duk abin da ya kamata mu yi na bidiyo da waya an yi an kai mai girma gwamna hakimi. Wanda a jihar Kano a gwamnatin baya da aka yi ba taɓa yin wannan al'amari a gwamnatin shekara 8 ta wuce ta waɗancan mutane ba, amma mai girma gwamna ya yi. Baya da bacin wannan mun zo mun yi training sojoji mutum 2000, mun yi screening sojoji mutum 2023,
wanda a ƙa'ida slot ɗinmu na mu 'yan jihar Kano mutum 131. Saboda haka daga baya muka zo aka yi abubuwan nan aka gama, bayan an gama su ƙara mana mutum 20. A yanzu muna da mutum 151 a Zaria suna yin training. Wannan mutane kafin su tafi mun saya musu bargo, saya musu tabarma, mun saya musu kwanon cin abinci, saya musu cokali, amma su kuɗi na abinci wanda muka kai su Falgore, muka ɗauki motoci a nan muka kai su Falgore. Shugaban da suka zo su wannan waje da suka zo su daga Abuja, mun ba su ɗakuna a hotels tsawon sati 3, mun ba su allowances ɗinsu, mun ba su honorarium, duk abin da ya kamata a yi mutuntawa an yi don Kano ta zama cewa ta tabbata akan matsayinta na jagorar jihohin Arewa. Waɗannan yara suna nan a cikin Zaria, ko kwanaki mun ɗan samu ɗan wani labaruka na cewa an yi canje-canje ko kuma an samu wasu abubuwa na mischief. To wannan ta sa na kafa kwamiti ƙarƙashi na, mun je mun tabbatar da wannan al'amari ba haka yake ba, kuma za mu sake komawa wannan ku ɗinnan 'yan gidan wannan talabijin ɗin, za mu koma nan da ku za mu je don ku tabbatar mun ƙida 'yan jihar Kano a gaban ku. Amma sun tabbatar mana cewa babu wani abu wanda yake na cewa an ɗauke wani yaro ko kuma sa wani yaro. Bayan wannan, gwamnatin jihar Kano ta ba mu gudunmowa ko kuma ta ba mu kulawa da sahalewa wajen ɗaukar da muka sikirin na 'yan sanda mutum 30,000 wannan 'yan sanda da aka yi sun zo da shugabanninsu daga Abuja, wasu daga Police Service Commission, wasu daga Police Command. Dukkansu mun ba su ɗakuna a Nema Hotel iya tsawon kwanakinsu na sati 3, kuma mun ba su abinci kullum, sai an kai abinci, an zo an kai su a mota, an kai su can wurin da suke wannan al'amari. Wannan al'amari a gaskiyance ba kowace gwamnati take wannan ba, kuma jihar Kano ce a sahun gaba. Ko sauran jihohi suke yi suna yi, amma dai gwamnati jihar Kano dai mu ne a sahun gaba, saboda kishi inda mai girma gwamna ya ga cewa ɗan Kano ya samu abin da ke bukata. Na zo ce mai girma gwamnan jihar Kano muna da mutum 131, kuma mutum 20 ya za da su. Ya ce ina so in gaya maka AS duk ɗan jihar Kano nawa ne, saboda haka ni ba da wani favorite a ce a ba kowa, duk wanda ya kamata a ce a ba. Wannan abin shi muke yi. Baya da bacin wannan, mai girma gwamna ya sahale mana, an zo an yi jarabawa ta aptitude. Waɗanda suke jarabawa nan da 'yan sandan nan dukan kula da ya kamata mu yi mun musu. An zo an yi jarabawa ta harkokin lafiya, mun ɗauki nauyin dukkanin refreshment ɗinsu sati 3 da suka yi, har suka gama kullum sai mun ba su abin da ya kamata mu ba su. Bayan sun gama kuma mai girma gwamna ya wanke hannunsa mai albarka ya miƙa musu. Wannan ba yana cewa wani abu, ko wannan sai ya tafi ina cikin murna, ina godiya, suna cewa su ba su ganin gwamnan da ya musu karamci da mutuntawa irin mai girma gwamnan jihar Kano Abba ba. Wannan al'amari ne na kishi, wannan al'amari ne na ƙauna da Abba yake nuna ta ga talakawa. Duk da talakawa dai nasa ne, babu gwamnan da aka nuna ƙauna a jihar Kano a siyasance ake kuka a kansa kamar mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan al'amari da aka yi, baya da bashin wannan, kwanan nan mai girma gwamna ya sa hale mana mun je Ibadan, saboda 'yan jihar Kano sun tafi yin jarabawar soja mai babban matsayi. Akwai mutum 35 'yan jihar Kano wanda sun je sun yi jarabawar nan, a cikin mun samu mutum 8 sun ci, wanda wasu jihohin dukkan nasu ya kai haka ba, amma dai wannan sun ci. Kuma wannan wani abin alfahari ne. 'Yan kwanaki kaɗan nan aka nemi da manyan hafsoshin soja 'yan jihar Kano. Wannan samun lambar ta 8 ɗin nan an sami ta sakamakon kulawa da mai girma gwamna ya yi a kan, don su kan sa cewa duk jihohin nan banda Kano ba inda aka turo musu executive secretary ya zo shi, director ya zo shi, da duk manyan suka zo su. Kuma muka je musu, ba mu je hannunmu rabbana, muka je musu da ɗan hannu irin mai girma gwamna, hannun girmamawa da hannun kyauta. Ayyuka nan na wannan hukuma ta mu ta Ghana Council ba wai ya tsaya akan matsayin ɗaukar ɗan sanda, soja, immigration, road safety, fire service bane. Ya tafi har zuwa makaranta, inda muke ba wa yara damar zaben course da za su yi a rayuwarsu. Shi ake kira career guidance. Shi wannan career guidance ɗin nan akwai yadda mutane suke yin sa yadda ba su fahimce shi ba. Ka je ka tura ɗanka ka ce masa wane so ne ka je ka zama lauya, ko wane so ne ka je ka zama injiniya, ko wane so ne ka je ka zama likitan asibiti, ko wane ka je ka zama teacher. Ba haka ake yi kawai a je a ci abin nan. Zuwa ake yi mu a cikin tsarin na Ghana Council, zuwa muke yi, muke tara ɗalibai, mu kira ƙwararru a fannuka daban-daban. Na farko za mu kira ƙwararre a fannin lauya, izo i gaya wa ɗalibai mahimmancin karatun lauya da gudunmawar da yake bayarwa a cikin society, da kuma irin abubuwan da suka zama lauya. Za ka karatun addini, za ka karatun boko.
idan yaro ya ga cewa kan zai iya ɗaukar wannan al'amarin ya ga zai iya ɗauka, to shi kenan sai ya ce to shi ga irin kwas da zai yi lauya. Daga nan sai mu ɗauko ƙwararre akan ɓangaren injiniyan nan na ruwa ne, a'a na wuta ne, injiniyan duk kowane ɓangare, so da ka zo i baje hajjinsa, ɗalibai su ji me ake karantawa, me combination ɗin da me za a haɗa zo a yi. To wanda dai ga cewa kansa zai iya ja ko kuma yana ja zai iya wannan al'amarin, to shi ma sai zo ya zaɓi kwas da kansa. Za mu zo mu ɗauko ƙwararre likita ya gaya masa duk wanda zai zama likita sai yana turanci, yana da physics, yana da biology, yana da chemistry, yana da mathematics. To da yana iya cewa yana da rauni a wannan bangaren, to fa ba ma fatin kare kwas ɗin. To amma da gudunmawar mu ta 'yan gadon counseling, to za mu iya warware maka wannan shine abin da zaka iya yi, wannan shine abin da zaka iya ba. Amma ka ɗauko ɗanka ka ce masa Musa tafi ka je ka zama likita, bayan Musa abin da ya karantawa Hausa zai iya karantawa da tarihi da kuma bangaren addini. To kaga in yadda sai ita famun samun kare oba ya kasa ci. Amma idan ya zo nan wajen mu nan sai a samo likitan ya zo ya gaya masa wannan zaka zama likita sai ka iya biology, sai ka iya physics, chemistry, mathematics, English. Saboda haka idan in ya ga cewa zai iya wannan al'amarin zai iya samun A ko B to izo ya shiga. Amma in ya zo cewa da karki kaiwa E ko D, kaga abin da yake zaka ba shawara ya tafi je Hausa ARK ko ya tafi je wani abin kasa din. To wannan tsayar cikin ayyukan mu na guidance and counseling. Ba da bashin wannan muna ba wa ɗalibai shawara da horo na yadda za su iya sa wa kansu ƙaimi wajen yin karatu. Shi karatu baya yiwa dole sai an yi shi. Wannan yar cikin ayyuka na guidance and counseling. Guidance and counseling tana tafiya, tana taɓo ƙungiyoyi, tana ba su shawara, tana saita su akan matsayinsu. Kai ɗan ƙungiya ne na farauta, saboda haka ba za ka iya haɗa kanka da 'yan ƙungiyar tsaro ko kuma ka haɗa kanka da irin su 'yan sanda wasu ke sana license na riƙe bindiga, sana license na kawo mutum ba. Saboda haka za mu zauna mu yi musu bayani kowa ya san matsayinsa, kai kar ka haura nan, kai ka tsaya iya nan. Wannan ayyukanmu ne da muke iya yi. Su kansu 'yan ƙungiyar tsaro na farin kaya muna gaya musu cewa matsayinku bai kai matsayi irin na 'yan sanda ba. Don dalili su waɗannan hukumar ƙasa ce ta yadda zo su wannan al'amura suke yin sa. To duk wannan al'amura ne irin ayyukanmu na hukumar jagoranci da ba da shawarwari. Jagorance ka yi al'amari, baka shawara kar ka yi kaza ko baka shawara ka yi kaza. Wannan ma'aikata ta yi nasarori da yawan gaske kamar da ke gaya maka. Nasara ta farko da muka fara yi ita lokacin da muka je muka yi yaran kwas na Navy, ko kuma samu mutum 25 ko mutum 20, saboda haka mun samu mutum 30 da tsayawarmu da ƙwarewarmu da kuma ba da shawarwari. Baya da bashin wannan mun zo an ba mu allocation na sojoji mutum 131, mun zo mun nuna ƙwarewarmu da abubuwanmu, mutanen sun kai mutum 150. Baya da bashin wannan mun zo mun yi training na yara a nan Police Academy, saboda haka 'yan jihar Kano sun yi performance sosai, wanda wannan ya nuna cewar Kano tana nan akan kamfinta na ita ce babba a cikin wannan harka ta jiha. Baya da bashin wannan mun zo mun yi waɗannan harka ta 'yan sanda mutum 34,000 wanda sakamakon bai fito ba, amma dai muna kyautar sakamakon in Allah ya yarda, za mu samu sakamako mai kyawu kuma mai inganci a cikin wannan harka. Kamar inda ke gaya muka zo mu Ibadan, har mun je an yi training din nan, har mun je an yi jarabawa wannan, har mun ga sakamakon mu. Wannan sakamakon mu hakika ya fi wasu jihohin, wanda wannan irin kulawa ce da suka samu da gwamnati, kuma kulawa ce da gwamnati ma take yi wa kowanne irin fanni aka so. Akwai fanni da aka zo aka yi na 'yan bangaren fire service da immigration. Mun je mun taɓo alli, mun je can wannan wajen nasu, mun kai musu duk abin da ya kamata mu kai musu. Har yanzu muna jira mu ga an yi screening ko kuma an kira yara dan screening dan tabbatar da su. Kwanaki mun gwasa takardu irin na ruɗu wanda a gaskiyance ba haka bane, har yanzu muke jira. Abubuwa na gaba ko kuma abubuwa da muka sake samun nasara, girma gwamna ya sa hale mana mun je Abuja, mun samu kyakkyawan dangantaka tsakaninmu da ma'aikatar prison, da ma'aikatar immigration, da ma'aikatar road safety, da ma'aikatar civil defense. Duk wannan mai girma gwamna da custom, mai girma gwamna ya ba mu dama mun je mun yi wannan al'amari dan a samu sassaucin tsauri da yake da shi wajen ɗaukar 'yan jihar Kano, kuma dan a samu damar za a zo a bincike ya ake Kano ba samu kaza ba, ya ake ba samu kaza. Idan ma ka da rafo, ma'ana idan ma ka da alaka da wannan hukumar, ba ka zuwa kansu kai tsaye ba. Amma yanzu su da kansu ke bugo min waya su gaya min cewa an buɗe portal kaza, ka tura 'yan jihar Kano su je maza su je su yi online. Yanzu sojoji sun kawo mana cewa an buɗe portal daga ranar 3 ga watan Mai ɗin nan, saboda haka a je a shiga tsarin soja na 87 wanda su ma za a screening ɗinsu nan da 'yan watanni kaɗan. To kaga inda duk babu wannan rafo ɗin,
to duk wannan al'amuran ba za a zo a gaya mana ba. So daga wani cikin ɓangaren nasarorinmu muna iya zama a nan mai aiki tun daga 8 na safe har 9 dare muna iya kaiwa, matukar akwai larura ko akwai matsala ta yara kuma sai mun ga cewa mun bi ta mun warware ta. Wanda za mu zauna mu ga cewa mun raka su a can wajen mun raka su, wanda kuma za mu zo mu waya za mu ga cewa an yi kuma abin tabbat cikin yardar Allah. Wannan al'amari wannan ma'aikata mu tana samun kyakkyawar kulawa daga mai girma gwamnan jihar Kano. Kullum ina faɗa wannan al'amari ba na faɗa bane dan riya ko dan zuga, a'a ina faɗa ne abu wanda yake na zahiri. Kyakkyawar kulawa duk abin da muka nema cewa za mu yi kan 'yan jihar Kano, mai girma gwamna a cikin sauri yake mana. Wallahi wani abu zai baka mamaki, na taɓa mai girma gwamna har airport yace masa ga abubuwa za a yi na sojoji kaza kaza kaza, a airport din anan ya bamu approval yace maza za a je aiki, kar a bar aiki sa. Ko lokacin da ake harkokin shari'a wallahi ba mu taɓa barin aiki ya tsaya ba, kun ba wani abu da ke girgiza mai girma gwamnan jihar Kano. Kullum yana gaya mana cewa shi ya dogara ga Allah, kuma mu je mu dogara ga Allah mu yi abin da ya kamata. Kuma kullum fushin din mu yake tura mu yake mu je aje kuma alhamdulillah Allah ya dubi kyawun niyyarsa, saboda aka kawar wadancan yan ba na iya din ba su kage suke bukata. To a kullum wannan al'amarin shine yake tabbata. Kuma idan muka dawo bangaren abubuwa dan taba gwamnatin kaɗan, in ka duba harkokin ilimi ai sun canza. Ka je ka samu abincin yaranka a makaranta za ga a yanzu ba haka yake ba. Da ai zuwa ake musu dan malele, da zuwa ake yi idan an ba su breakfast ba za a ba su lunch ba, sai dai su dinner. Amma yanzu breakfast, lunch, dinner, ma'ana karin kumallo, abincin rana da abincin dare duk kowane ana yi. Yanzu mu da muke da 'ya'ya a makaranta wallahi mun rage yawan sayayya da muke musu. Dan ko gane yaran mu sun dawo ni ba ce musu ba sa musu kwaki ba, saboda me akwai abinci. Inda da ku fa kusan kwakin shine rabin abubuwan da ake, kuma an samu kuma suna ilimi mai niyya. Wallahi kwanaki ban tashi aune ba karfe 8 ina samar da sakacin aiki kuma shina ya zo duba wani abu a makaranta. To su a lokacin su aikin da ake ana ake yin sa, ba a fita wajen, ba a komai, sai dai kawai a ce an yi wa. So saboda haka wannan gwamnati mu gwamnati take tabbatar da ingantuwar rayuwar dan talaka. Ka duba ga motocin da ake ajiyewa a cikin garin nan, yara suke hawa ake kai su makaranta, suke hawa ake kai su gidajensu. A gwamnatin baya an yi ba ai ba. To ko ba ka so wannan wata ɗayan ko wannan shekara ɗayan da abba yi ta fi shekara 8 ɗin da Ganduje, kuma Ganduje na kiran kansa shi ƙwararre ne, shi wane, to me ya ƙwarewar ka baka taimaka wanda ya kamata ka taimaka ba. Wallahi idan an zo an auna abin da abba ya yi na shekara ɗayan nan a harkar ɓangaren ilimi da wutar lantarki ya fi shekara 8 ɗin da Ganduje yi. Idan a cikin ɓangaren mu na magana ɓangaren ɗaukar soja da waye idan mun zo mun auna abin da muka yi, su ba su yi haka ba. In kuma sun yi to ba su ba yaran kulawa da muka ba su ba. Yanzu ke ga muka cewa an sa yara kaya sama da kala 19 an kai musu. Sun saya musu ko kala 2 ko kala 1 ba su saya musu. So dan jihar Kano yana alfahari da zaben Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, gwamnansa. Kuma har yanzu talakawa suna cike da annashawa da farin cikin yin wannan abin suke. Ka duba ga da aka raba shinkafa, a dauki shinkafa buhu 10 a kai akwatu, ba taɓa yi ba. In an taɓa yi waye, kuma kowane akwatu mutum 2 ake ba a shinkafa buhu 1. A ɗauko mutum 2 ce ga shinkafar kuna, akalla mutum ya samu shinkafa rabin buhu, ai ya gode Allah. Yanzu lokacin da azumin na izo ma ta fargaba a zami azumi, amma da aka zaka fara ba da wannan gudunmawar gwamnati aka fara sai ka cewa azumin ma ba ma a jinsa. Amma da an samu gwamnatin daga kai sai ƴaƴanka ke wato shi kai gade, ai da yanzu kowa ya ce Allah sa azumin ne kare, Allah sa kare. Amma sai a ce kai yau fa azumi 20, yace kai an yanku 20 ne, to an samu sassauci. Da ba sassaucin ai kokari za a yi ma a ta addu'a azumi, ko kuma a ce wani ya mutu, ko a ce wasu wuya ta kashe su, ko a ce wasu ba sa yi azumi. Amma dukkanin ba mu da rahoton cewa akwai wanda suka zauna ba su iya azumi ba dan wahala. In kuma akwai su waye, aka zo aka fara bada abincin azumi, gwamna da kansa yake kewaya dukkan santa din, yaje ya cire kunin ya gani, cire fankasan ya gani, cire shinkafa, kai har manja ma yana ganin quality din sai ya gani ya yake. To ai in ka samu shugaban da yake ta kulawa da abubuwan ai sai kai wa Allah godiya. Da dama annabi ya cewa sayyidul qaumi kadimuhu, shugaban jama'a dama shine mai hidimarsu. To Abba shine sayyidul qaumi kadimuhu, shine shugaban jama'a wanda yake ba. Sai sako na shine al'ummar jihar Kano dukkan mu taro mu yi wa Allah godiya, ya ba mu zabi na alheri
da gwamnatin Abba gida gida, ba a ƙwacen waya, ba a rigingimu, ba a cin mutuncin mutane, ba a haura katangu, ba a shaye-shaye. Duk wannan al'amari ne na samun ƙwararren gwamna wanda yake ta mutanensa. Inda an samu gwamnan da bai kula ba, da yanzu in ka hau adaidaita sahu yanzu ya samu ƙoƙarin ƙwace maka waya. Duk daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu duk wanda ya ce maka an shiga adaidaita sahu an ƙwace masa waya, ka tuna ƙarya yake, ko kuma ya kama mutum na ƙwace masa. To duk mutumin da ya samu ni'imar Allah to ya gode masa. Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi shadid. Idan ku gode mun sai in ƙara muku. To idan muka taru mu gode wa Allah, sai Allah ya ƙara maimaita mana Abba ya ƙara shekara 4 bayan wannan 4 nan. To kaga wannan abun shine daman fatan mu, shine kuma niyyar mu, Allah ubangiji sa Abba 8 sau 8 ma za a yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.